wani bawan Allah ce idan mutum yana so gaban shi ya zazzaɗo malam kaka zai yi, saboda na samu matsala gabana ya yi sama da yawa, ya dan muntsili kamar dan yatsa. yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. wani bawan Allah ga amsar ka kamar haka insha Allah, da kai da wanda yake da matsala irin wannan ta mallakewar gaba ko ce zakari. Abinda zaka nema abu ne guda hudu. Abinda guda hudu yana da tasiri kwarai da gaske fiye da yadda ka sani, sai dai in baka da yadda aka faɗa. Na farko ka samu ɗanyar citta kwaya ɗaya, sai ka samu karamfani cikin cokali 3. in ba ka da dakakke ka sa kamar guda 20. in kana da dakakke cikin cokali 3, sai ka samu kankana ka fike ta ɓawon na bayan wanda ba a sha na kankana guda, sai ka fike shi ka fike sai ka gama sa guri guda. sai ka samu garin zogala cokali 3, sai ka ajiye shi gefe guda. wannan kankana za ka daka ta daku wannan ɓawon. wannan citta za ka daka ta daku, sai ka zo ka hada da wannan ɓawon kankana. sai kuma wannan karamfani in gari ne, sai ka zo ka gama shi da wannan garin zogala. to waɗannan guda biyu za ka tafasa su tafasa ɗanyar citta da ɓawon kankana su tafasa sosai. za ka sa ruwa ne lita guda. idan sun tafasa sai ka tace su, sai ka zubar da citta da dagar, sai ka zubar. sai ka ɗauko wannan karamfani garin sa cokali 3, in kuma kwaya ne guda 10, sai ka daka shi. sai ka ɗauko garin zogale cokali 3, sai ka zuba su a wannan ruwan lita guda da ka tafasa. sai ka kada sai ka raba shi 3. ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da dare. to wannan kaji adadin 11 kenan. wannan 11 ne. to ya wannan sai ka yi kwana 10 kana sha. wallahi inda matsala ce ta wato zakari ya ɗauke ya zama ɗan muntsili, kana so ya zazzaɗo, kai ko da ya mace nema, idan ka bi wannan hanyar insha Allah za ka ga yana motsawa, za ka ga ka kai kana yin mafarki, kana zubar da shawa. akwai waɗansu daga cikin kamar likitoci wanda suke masu rishin bincike akan waɗansu abubuwa, za ka sai ce zakari idan ya mutu bai ya tashi. wannan gaskiyar maganar ƙarya ce, ba haka nan ba ne. domin abin da ya sa muka ce ba haka nan ba ne, babu wani ciwo da ya gagara Allah ya warkar da shi. shi dama sharaɗin magani, kai da za ka yi ka alaƙanta tsakaninka da Allah cewa Allah ne mai warkarwa. amma in kana ga Allah ba zai iya ba, kaga kawa Allah mummunan zato, to wannan ka zamanto kana cikin wata matsala ta waɗansu masu mummunan fahimta, masu wa Allah mummunan zato. amma a addinance babu wani ciwo da ba shi da magani, kuma wannan annabi ne ya faɗa, kuma hadisi ne ingantacce. babu wani ciwo da ba shi da magani. kawai illa ya kamo kullum abin da muke cewa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. wanda ya san shi ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. haka annabi ya faɗa. to Allah ba mu dacewa. yan uwana, ina ba ku shawara, duk wanda yake da matsala wato ta abin da wannan bawan Allah ya yi tambaya, ya bi wannan hanyar. kuma kun ga kwanan nan ba mu cika ba yin replay dangane da waɗanda suke wato tambaya in ba wani dalili ya kawo ba. to wannan saboda muna so kawai mutum ya ga bidiyon abin da ya tambaya kawai, ba tare da mun danna a samar akawun shi ba, saboda akwai abubuwan da suna buƙatar sirru. wani zai ga ya san ka, kuma kai ne ka yi tambayar, ya iya gane ashe wani matsala kaza gare shi. to kaga kawai shi ma tambaya ya gani
kamar yadda kai ma da kai kawai sai dai kaga bidiyo yana bayani akan abin da kai tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.